tun da na bar gwamnati shekara ta 2011 sau ɗaya muka haɗu da Dr. Rabi Musa Kwankwaso a jirgi. Zai taho Abuja daga Kano, ni ma zan taho. Na riga shi shiga, daga baya shigo shi da uwar gidansa ya ƙaraso inda nake zaune, ba na hannu, salamu alaikum, salamu alaikum, muka gaisa. Ya koma suka zauna da uwar gidansa, jirgi ya sauka, muka sauko, muka yi sallama, ya yi gabas ne yamma. In ban da wannan lokaci ba mu taɓa haɗuwa ba, ba mu taɓa yin waya da shi ba, ba mu taɓa magana da shi ba. In gan shi ma ido da ido in ba talabijin ko jarida ba. In ban da wannan guda ɗaya saduwar ta jirgi a shekara 8 ba mu taɓa haɗuwa ba. Waccan kuma magana ta cewar ana riƙe raɗin zai dawo PDP. Ni na gaya duniya na ce ina ma Allah ya dawo da shi, Allah ya kawo shi, domin ƙaruwar mu ce. Muna son irinsu su dawo su gane kuskuren da suka yi, mu zo mu tare a PDP a yi aiki a fitar da tsarin da zai yi wa mutane amfani. Da yawa suna nuna cewar watakila wai shigowar Rabi'u Kwankwaso APC ita ce dalilin ya shigo ni kuma na fita. Har wasu na cewa Allah kar ya dawo PDP kai kuma ka sake fita. Na ce a'a, ai tarihin shi ne mu bai mana laifi ba kuma ba dan shi muka bari ba. Da za su shigo su gwamnonin nan su wajen 5 da Kano da Kwara da Adamawa da Rivers da Sokoto, sai aka je shugabannin jam'iyyar APC na lokacin, sannan suna riko ba a tabbatar da su ba, su BC a Kande suka je suka zauna da gwamnonin nan ba izinin shugabannin jam'iyya, ba mitin aka yi ba komai ba. Suka je suka zauna da BC a Kande da Tinubu da Janar Buhari, suka yi signing agreement da gwamnonin nan, sai in suka shigo su ne shugabanni jam'iyyar nan za a danka hannunsu, su za su haifar da kashi 60 daga cikin 100 na jam'iyyar nan. Muka ce wannan ba daidai ba ne. Na ce ko ni ne a lokacin nake matsayin Kwankwaso, shugabannin jam'iyyar da zan shiga suka ɗauki wannan tagomashi suka danka, ma zan karɓa. Muka ce a wannan ba daidai ba ne, zalunci ne. Ba shi zalunce mu ba, su shugabannin jam'iyyar ne. Ka samu jam'iyya ta samu ma gwamna da gwamnatinsa da jama'a sun shigo ko jami'a, ai ƙari ne mai kyau. Muka ce wannan ya yi daidai, amma abin da muke so a yawa jama'a da suka biyo mu adalci, ba mu kanmu ba, suka ki. So da yawa muka ce to in dai babu adalci, ai ba zaman neman mukami ne kawai yake zaune da mutum a wuri ba. Wannan ce ta sa gaba ɗaya muka taru muka ce to alhamdulillah mun bar jam'iyyar APC, amma ba shigowar Kwankwaso ce ta fidda mu ba. Ai gaskiya ni dai ba a yi wannan da ni ba, tun na gaya ma tun da na bar mulki in bar da wancan haduwa da muka yi a jirgi ba ma magana, ba mu taɓa yi ba da izininmu ba. Dama kafin ma su je wayannan da ka lissafa da wayanda watakila suke tare da su, dama sun nuna cewar su yanzu ba su ba tafiyar da ta shafi Sardaunan Kano. Sun je sun yi mubaya ga Kwankwaso, duk da ba da PDP ba ne, cewa yanzu shi ne shugabansu, shi ne abin biyayyarsu. Wannan ni da gani siyasa ra'ayi ne, kuma ita biyayya ba a mata tilas.